akan lissafi wanda ya fi so bai samu ba. Gaskiya ne, amma kar ki manta a baya ni na zo na ce masa, don haka yanzu ina so ki bani ɗan takaitaccen lokaci saboda akwai abin da nake so na kammala. Lokaci kuma Al'ami? Lokaci. Zan yi da wannan wugar. Ba ka ce za ka iya mallaka min zuciyarka ba. Shi sa na ɗauko ta ka yanko min ita ka bani ita. A matallaki na. Shi ne abin tambaya. Kin riga kin sani mu jigon kowane tarbiyya uba ne. Idan mace ta yi rashin sa'an miji na gari, to za ta iya samun 'ya'ya ba na gari ba. Shi sa nake bukatar wanda zai so ni da gaske, ba wai son raƙumin yara ba, ko kuma son zaki a dokar daji. A wata me kuma namba 11? Ki ba ki gane namba 11 ba. Ai yana nufin namba wayar ki. Har ga na sani so shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin dan adam. Shi yasa ban yi mamakin ganin yadda ka damu akan wannan yarinya. Anti, me yanzu wace hanya zan bi dan ga na samu mata? Hanya guda ɗaya kawai da zaka iya bi shine scientific formula akan soyayya. To anti a sa na a hanya. Amata ita ce burina. Ina zo. Sannan nan muka ce x2 plus y2 sai ya bamu o. Sannan nan y equals to bracket minus 2 x bracket kaga sai ya bamu v. Yes. Nan kuma muka ce x equals to minus 3 bracket sin 1 bracket sai ya bamu e. The formula for feeling true love. Kai, auntie, gaskiya kin ƙara min experience a ɓangaren soyayya, and I will apply this formula, auntie. Idan ka yi amfani da wannan formula ɗin, za ka samu nasara. Na samu amata, auntie, na gode sosai. Dole amfani da formula nan amata. To, Amatullah, sakamakon abubuwa da suka faru da muka dinga yi kan rashin lafiyarki, sanin kanki ne mun undergoing dialysis da aka dinga miki, wato wankin koda. An yi miki shi ba adadi. Kusan ina tunanin kamar duk sati biyu muke miki ko? Sati biyu ake miki wankin koda. So an yi amma kodan nan ta ita bikin. Wanda wannan abin nan din yanzu muke kira dialysis. So hankali kuma ta kuma jumping into nephritis. To hakan yana bada abin nan din cewa abin ba zai yiwu ba, gaskiya dole sai an yi miki transplant. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da to babu wani abu da za a iya yi min, dole sai dai da shan kodan nan. So result ɗinki wanda ya zo gaba na recently ya nuna gaskiya dole sai dai a miki transplant. To yanzu yaushe za a yi aikin? Gaskiya limited time kike da shi. Dan yanzu ma manajin da kike dan iya takawa kike fitowa saboda ana dan yi miki wannan dialysis shine kadai yake dan taimaka miki kike samu abin nan. Idan ba abin nan da
sati biyu ko zuwa wata daya gaskiya an ganki ba za a gane ki ba ki yanzu kin ga kina da dan gwar da sauran abin nan ɗinki ban ta kai wannan lokacin gaskiya ba ki shetin za a iya gane ki ba so ina ganin daga nan zuwa sati biyu zuwa wata daya ya kamata a ce duk abin da za a yi a wannan period of time din ya kamata a ce a yi shi. Na lillahi wa ina ilaihi raji'un. Yanzu zan je gida in yi musu bayani sai mu ga yanda za a yi. Na gode doctor. Malam me za a sa maka? Okay, alhamdulillah. Ina ganin ki kamun farfesun kifi da Allah. Dai ba ban san farfesun kifi gaskiya ba zan iya jira miki tara saboda ana jira na sauki. Amma me kuke da shi ne? Muna da akwai white rice, akwai haɗin salad. Zan yi abin da za yi je ki haɗo mun da Allah jira na aiki. Hello. Bayan mintuna zan zo. Ko kuma sun suna nan yanzu. Da na san da kina yawo ɗinki ban sani ba yanzu mataki ake ana yi aiki ka san kai kaɗai ne insha Allah don ma ba ka bibiyar mu wannan zuwa last time ban yi tuni da abin da nake ba kan ban ba nake ko to ba mu tana kake da insha Allah abin da za a yi I will make sure insha Allah da kuma binki zan insha Allah ba mu tana insha Allah ci gaba da kokari da Allah ma insha Allah thank you ci gaba da kokari da Allah ko da aina Rajiya. Sanda aiki. Kawai ta. A ɗaya rage kawai. Na gama a kake damu wallahi. Karka sawo. Kawai ta. A ba karki damu ai. Da ka kawo na. Kin ga na gama wallahi karki damu wallahi. Ai na kusan karasa. Na gode. Sai kin ji. Shikenan tun da kake. Mutum na kana son cin abinci a wani abu. Na gaya ma inda nake kawai dai
lokacin da ina ga alamu da gaskiya abincin ne Sannan ku. Yawa sannu. Yawa. Nawa ne ma kudin ku? 5,000 ne. Okay. Sannan kina ji akwai aiki da nake so saki. Amma kafin nan kin ga wannan 5,000 din naki ne. Nawa? Naki ne. Abinda nake so da ke kawai lambar Amatalla za ki samu. In kin samu mun lambar ta na yi miki alƙawari zan ƙara miki 5,000 insha Allah. Insha Allah. I promise you. Shikenan an gama. Ba da ma. na san kan mutum ne haka ina jin tare. Ina ga abinci. Iya shi abinci kuma. Ai sun iya yin abinci. Kuma ga kulawa irin nasu. Za ka ta kawo min wannan. Bari ta kawo zan ƙara mata wata. Amatalla kin yi kyau. To na gode. Sai dai kuma har yanzu baki bani amsar sakon da na turo zuciyata ta sanar da ki a cikin harshe mafi sauki ba. Amma tun da na faɗa maka mafificin so ne ke bukata. Amatalla ina so ki sani shi so ta ina yake farawa. Ma'ana so tamkan madubi ne da yake haska hoton zuciya abinda mutum yake kauna, sannan so yakan iya tura saiwoyinsa cikin zuciya ta yadda idan aka tunkushe shi shi kuma zai tumbuko zuciya. Sannan amata zan faɗa miki wata formula wacce ake kiranta the formula of perfect love. Formular ita ce L is equals to 8 plus y minus 2p plus 9hm plus 3mf plus j plus minus 3g minus 5 bracket 5m minus 9f bracket plus 2 plus 1 plus 1 minus c. Ita L din means the predicted length in the year of the relationship. Y kuma means the number of the years the two people know each other before the relationship becomes serious. While P means the number of the previous partners of both people added together. HM means the important male perfect attaches to the honesty in the relationship. MF kuma means the important female attaches to the money in the relationship. J means the important boss attaches the human added together. G means the importance of both attaches to the good looks added together. F means the important male and female attached to the relationship. I means the important attached having good in law added together. Then C means the important attached
to the children in a relationship added together. But I want you to know all these important measures can be scaled from 1 to 5, where 1 is not important at all, is not important. But 5 is very, very important. Lallai kai kokari, kai nazari akan soyayya, sai dai kuma ka sani ni mafificin so nake bukata. Matalla, ki sani lokaci ne kawai zai tabbatar miki da haka. Sannan ina so ki sa wannan abun a cikin ranki don wata rana zai miki amfani. Bana tunani wannan abun zai mun amfani nan gaba, domin zuciyata tun a baya na faɗa maka mafificin so take bukata. Duk da na fahimci kai ba za ka iya samun min da shi ba, don haka ina mai baka haƙuri, kuma na gode da wannan ziyara da ka kawo. Amatullah, sanin mafificin so ne yasa ne tattaki zuwa gabanki. Mafificin sosai zuciya mafi tausayi kenan. Abin lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba. Yes? Shigo. Wa alaikum salam. Alhaji barka da shigowa. Ya gajiya? Ya gari. Alhamdulillah. To, tun da ka bugo min waya dama, na yi kokari na haɗa risitanka da komai da komai. Insha Allah. Yawa. Ka gan shi na? Dama suna haɗa su na stapling. So you can have it. Okay. Insha Allah. Na gama duk ma guda 4 ne ma sun samu ka? Insha Allah. To an hada da wacce miliyan 100 da na baya? Ai da standing balance din duka da muka duba kawai sai muka yi preparing din receipt din. Nace kana zuwa kawai baka za yi sai mu je factory sai a abin nan. Insha Allah. Hakan yayi. Gaskiya ne. Amma yanzu bari in kira su factory in ji saboda su abin nan ba. Assalamu alaikum. Na'am abba. To shikenan. Yanzu dai kayan alajin nan da muka yi magana da kai? Sun making payment sun yi komai kawai order ya rage. So shi yasa nace bari in kira ka yanzu zamu shigo factory ya gani sai ne hand over da shi kawai da ku. To ba problem insha Allah. To sai mun shigo insha Allah. Thank you yawa. Sannu da zuwa. Wannan ya dide Alice. Allah yana da bukatar ma daman tun da nake so in dan samu hotel haka dan inda zan dan ci abinci mai kyau kuma waje mai tsafta. Gaskiya akwai. Gaskiya hotel ne mai kyau kuma yana gani duk garin nan ba inda kai su abinci dai mai daɗi. Gaskiya ne ka san ina son cin abinci mai tsafta da kuma guri mai tsafta ina so. Gaskiya ne ba komai. Amma yau dai mu bari sai zuwa gobe tunda ba yau zaka tafi ba. Ko gidana ne ma je mu ci abinci yanzu gobe na kai ka restaurant din insha Allah. To ba komai. Thank you very much. Nagode Allah. Nagode. Zan mu je sai mu abin nan ko? Bye. Insha Allah. Suna. Wallahi ne. Ai abubuwa sai Allah. Mubarak, ina so ka kalle ni daga sama har kasa. Me Amatullahi tafi ni da shi? Ya zaka yi ka hada ni da Amatullahi? Me Amatullahi tafi ni da shi?
kyau, diri, natsuwa, ilimi ko iya kalamai. Wato Amatalla, na zo ne in jaddada miki so da soyayyar da nake yi miki. Amma yanayi na kasuwanci ban samu dama da wuri ba sai yanzu. Kasuwancin ya fi ni kenan. Hab! Wa zai haɗa kasuwanci da soyayya da nake miki Amatalla? Bambancin kasuwanci da soyayya da nake miki. Duk lokacin da na kyalle ido a fuskar Amatalla shi, zuciyata babu wadda take so in ba Amatalla shi. Ka sani, wutar da ke jikin icen ashana tana matsayin wuta ne a lokacin da mutum ya kunna ta. Amma da zarar ka hura shi ya zama toka. Haka ma kuma so yake. Da zarar zaka iya shiga kogin so baka ɗebo komai ba, amma da zarar ka shiga cikin kogon ƙauna zaka iya ɗebo ruwa. Dafa duk yanda muke nuna musu soyayya amma sun ki. Ko da ke ma duk wani abin da suke subunan dole dai ɗayan ne dai shi za ta aura.